zafin gidan wuta. A'a kai din nan abinda kake bukata gane ce ya sake tafi nemi izinin Allah sai ya dawo, ya sake ɗauko shi sai tafiya gidan wuta. Sun yi kusa da gidan wuta tafiyan shekaru 50,000 kamin a shiga wuta. A nan sai yana jin jikinsa kamar ya gama kone saboda zafin. Sai shi ka koma ka ce a'a ba mai kusa ma ba, yanzu nan daga nan zuwa gidan wuta yanzu da sai ka yi tafiyan shekaru 50,000 ba kamar ka kai wani ai ba kai ba. Ka ce a'a ai jikina gama kone, jikina gama kone, ka koma. Sai ya koma ya ce to Allah ya ce wa in minku illa waridaha, kowane mutum sai ya keta ta zarfin sirati kamar ya shiga gidan aljanna. To ni ma na keta don haka abinda za mu yi yanzu nan, na gwada zafin wuta na je ya take, a kai ni gidan aljanna kuma in je ya daɗi yake. Ka san daga wahala sai daɗi, ko in ce to na sha wahala yanzu na son in sha daɗi ne, ka kai ni gidan aljanna in je ya daɗin dake. Ya sake tafiye nemi izinin ubangiji Allah subhanahu wataala sai ba shi izini, sai dawo ya ɗauko annabi Idrisa sai gidan aljanna. Suna shiga gidan aljanna yana ta kallon abubuwan ban mamaki, abubuwan jin daɗi na rayuwa ga sunan dam a cikin gidan aljanna. Shikenan mala'ika Jibrilu sai ce to shi mala'ika sai ce to shikenan mai tsaron gidan wuta sai ce to ka mai tsaron gidan aljanna sai ce to ka gama, zo mu tafi. A lokacin Azra'ilu na jiransa a waje, domin kowa yana da aikinsa, kowa ba zai keta aikin wani ba. Akwai mala'ika mai tsaron gidan aljanna da ya kai sai ya hannu ba masa ce to ga bakon da yake ce ziyarar gidan aljanna. Sai ya dauko shi sai cikin gidan aljanna. Suna shigo gidan aljanna shikenan sai juya ya dawo ya tsaya a bakin kofa. Annabi Idris da ya je gani ga kayan jin daɗi, kayan alatu ga sunan kawai, da wanda ya taba ga irinsu a duniya da wanda bai taba ga irinsu ba ga sunan. Da zai juya ya dawo sai ya cire takalmansa sai ya ta gidajen, sai ya fito. Sun kai bakin kofa kenan sai ce to ka'idar mu ta buga ce na manta da takalmi na cikin gidan aljanna, na manta. Yo Allah ya hakuri, kai hakuri in je in kwashe takalmi na. Sai ya juya ya sake shiga gidan aljanna. Da ya samu wajen tushe bishiya sai ya fage sai ya zauna a kansa. Shiru zai fita bai fita ba aka koma. Idrisa yaya kuma ka zo mu jama'a ya ce abin da zai fita ni a wannan gidan ba, kai wannan bangan abin da zai fita ni a wannan gidan ba. Mutum ya samu irin wannan gidan daɗi ya sake fita, ba za mu tafi ba in za ka tafi